Amis et amis de la FADA, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée de l'Studio Kalangu vous présente chaque dimanche soir. Aujourd'hui, nous sommes à Iferouane, au festival de l'Aïra 17e édition, un festival qui a réuni, et selon les autorités sur place, c'est plus de 20 000 participants qui participent à cette rencontre internationale et annuelle parce qu'il y a des pays voisins comme le Tchad et aussi d'autres pays, Burkina Faso, Mali, ils sont aussi sur le site du Festival de l'Aïra. Le thème de cette année, valorisation du tourisme interne et l'artisanat, pilier de souveraineté nationale et un développement résilient. Alors, nkuna wujir kambora irgona ga fakaraino inda newo iferwan woy boray hankangati iwana gag sinaka igona kande Festival de l'Aïra amazade yango afondara furta jay gono furta jay nyangay gono zamine ngay moy misingay yebanda sor sintina ne kingay gono salan da studio kalanguyan gangay mo bangay mkaningay won sanno gi matkano miso abaranda sondara mamariam fadara boreno kayan gona gitanga bakan say gona gudu sandaya irga kondere fakara irga fakara sintin amal irga fakara sintin afokul ginga bon katra ir hangan kayse bankan du mikra kul misala au micro ya la technique c'est Habib Garba. Aujourd'hui je suis assisté par Mariam Ade sami kwarno irgo neo ballacin ko ni gite yanga bal dubora kati ballacina ga bo Mariam gidi ay seyir bayan kan no bore gona gite ga fafsararan sai zarmcina ga irgo furbatora. Oui, bonsoir. Comment t'appelles? Al-Mustafa Zabeb. Al-Mustafa. Alors on t'a retrouvé sur le site du Festival de l'Aïra. Qu'est-ce que tu fais? Moi je vends des choses, beaucoup de choses comme des couscous, des fakou, des alkimoum, beaucoup de choses comme ça. C'est la première fois que tu participes au Festival de l'Aïra ou bien? Non, depuis longtemps. Alors vraiment cette année, on dit rien. Oui, juste il vient, il vérifie et il passe. On passe le micro à madame la présidente. Aja, présidente, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu Ilyas. Ku a presidenta na groupement na femme na Iferwan. Menene gudunmuwan ku da kuka kawo a nan wurin Festival de l'Aïra? Nan gudunmawa da muka kawo mun yi kokari, kore mata sun yi kokari. Bukawan ga duka ka gani aikin mata ne. Sun yi buka, sun yi rumfuna ko sunan Hausa. Sun yi buka, sun yi rumfuna tabarkalla. Sun yi kokarin mata. Mata sun yi kai guda, sun sai aka ce madarmin ke guda ko. Su ne matan Iferwan group. Ci foton farwan tabarkalla sun siya guda ce madarmin ta guda. Sun yi kokari. Dadi kuke ji yau da aka yi wannan festival? Dadin da muka ji ya wuce wannan festival wadda aka yi duka. Tun da festival wadda ta wuce duka ba mu taba zama ba da mutanen radiyon Kalangu kamar wagga festival. Allah mun gode maka kore Allah saka da alkhair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainabu Ilyas. Zainabu yane bungan ku nan horin Festival de l'Aïra. Menene mahimmancin Festival de l'Aïra ku a horin? Mahimmancin shi babba wanda ya fi su duka. Mutane su zo mu muna nan su zo daga garuruwa masu nisa mu gamu da su mu yi fira mun jima wadansu ba mu gane su ba shekaru da shekaru. Haka nan wanga festival shine ya fi. To bancin wannan gamuwa da kuka yi kaka ne ku ga festival na bana? Festival na bana tabarkalla ya yi kyau ya yi daɗi kuma gaskiya wanda wacce bikiyar mu ta fadi ba mu taba samun mutanen da suka kawo mu cikin shimfida muka yi fira da su kamar na radio studio Kalangu. Allah mun gode musu suma da suka kire mu suka yi magana da mu don su je ra'ayin festival kinga yanda muke shi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Matana rama. Taimaka amuma. Taimaka amuma. To kuna irdi kernewo Festival de l'Aïra do ifo no kandara newo. Akandiri. Oh. Commerçante haraka. Commerçante haraka. Ifo difo no ni kandi. Ai kanda tolare yan somre yan delle yan ginen bubu na kanda. Ese hena igici. Iuba gomo. matano way boray gon gidey walal boray gon gidey boray kango ka festival odo wal mat kan sonda umul herki no iggunday no imbisa gogo de kaina alhamdulillah kun matano arandi festival de la ay masha Allah agobore walla busa wadna busa kulu wana agoborenda aborindo kayente bisa kun kani fo dum noni gon ma kan ni o festival odo ay ma kan wallahi gumo fellas irte girmarge haywana mante so hon tabarakallah ka aka bo on dede abusa wadina
atene okulu abiso kul ke entene ergo tamma hayr sudu wane demano abodi kala masha Allah to hajja assalamu alaikum ya sunanku amin alaikum assalam ya sunanku gashta amoma to nan mun gan ko horin festival mi da mi ku kawo festival muna jin dadin shi saboda gari na ne abinda mutane duka sun zo an gururuwa haba mun ga mutanen da shike mun yi shekaru ma bamu gansu ba mun kawo komi da komi mu dai abinda muke yame cikin fuwarin da muke shiga duka mun kawo shi nan kuma mun kawo ma matan ifirwa premier fois don su yi abinda su ma muke yi can ko shi ne fa mun kawo kuskus mun kawo faku marzazze mun kawo nikakke mun kawo miya wangaguro mun kawo lamti da gabu da wanga duka sunansu an can da confiture de courge fanko de oignon da abubuwa da yawa muka kawo ko Allah to yanzu kuna yi ku ga muna menene bambancin wannan festival da wanda ya huce bambancin festival da wancan da ta wuce wallahi wadda ta wuce mun sha abun ga dadin ta kware mun ga dadin ta ko zani cewa amma wagga to haka dai take akwai mutane jama'a suka yi yawa shine ta yi haka tana da dadi mai ba kware ba kamar ta da kuma problem in festival kullum in an zo manya ne muke tammahaki su zo su yi wani wasa a yi wani abun ga a yi abun kirki su sai su tahi shari'at da sun tahi shari'at sai fini sai mutane motuna suna gudu can mutane haka duka suna wai babu wata haraka mai kirki ko sai mutane tsakanin su ne suna wasa ma ban gansu ba masu kyau dai bana kamar da wani irin wasa ne ake yi da ke burge ku da ba ku gani ba turmi ake ana rawa ana menene ka gani ya fi ka'ida dai akwai kaya mai abin ga mai kyau wallahi da ba kamar yanzu ba wallahi gaskiya amma na da kyau dai almijan ami de la fada son halirga konder fakara da gina irsi kala festival de lairodo arama we borewo se kayan sala ine tubarkalla haram festivalo ngai go ne dia jamaka amma man kanu guto wato dinono cindo mo ne tubarkalli ngai makani talifo kul ni ngai mandiara ya dinga hun kuna ine shirye tuno bora kul guzur koy waydin seno ngai mamma kani matkancin ngai barada amma kai buto gona kanu zami go kan ngai jinai go gidi jinai cindo mo tande ni kande ini kar tan kul karango diga mora kuli ne wo bora ngai non kar groupe ma wo bora ngai non tandai din kul gorandi wala haler koner fakar jina on va écouter le portrait de l'émission Tous à la Fada kana kin je kin hito kuma diskin kyamu me hor ka sabu ne gam wai mu ga mu hotel Dans cette séquence du film Aïcha en langue Hausa, les acteurs jouent une scène de harcèlement sexuel. Lawali Ghazali rêve grand. Il veut hisser haut le drapeau du Niger en participant à des festivals. Ghazali compte ainsi influencer les jeunes cinéastes de sa génération. Cependant, l'industrie cinématographique s'avère assez exigeante. Des obstacles bloquent la réalisation de ses projets. Les difficultés, c'est le manque d'appui financier, quoi. Parce que tu es obligé de le faire dans ta propre, c'est pas comme un clip vidéo. Kalissi Maïga, actrice principale dans le film Aïcha, apprécie la collaboration du jeune réalisateur. Elle souligne en particulier les qualités de visionnaire de celui qu'elle appelle respectueusement Wali. J'ai travaillé avec Wali sur 2 projets. On a bien travaillé. J'ai pas eu de problème avec lui parce que c'est une personne qui est aussi beaucoup dynamique, qui prend au sérieux son travail. Pour Lamiatou Jibril Namata, cinéphile et fan, le cinéaste Lawali Ghazali a mis les pieds dans le plat. Les sujets développés dans ses créations collent aux réalités quotidiennes des Nigériens. Le film Aïcha, c'est une dinguerie, c'est un truc de ouf. Ça reflète la réalité de nos jours, en fait. Franchement, pour ce film, je te dis chapeau. J'ai vraiment aimé. Le budget de 2022 avait attribué moins de 3% au domaine de la culture, ce qui pousse Lawal Ghazali à affirmer que l'État nigérien n'accorde pas d'importance à l'industrie du cinéma. Il faut dire après tout, le cinéma n'est pas un métier du tout facile à interpréter, surtout au Niger. Franchement, déjà, l'idée c'est de vraiment pas compter sur le gouvernement ni sur personne d'autre. Lawali Ghazali ne se laisse pas dompter par l'absence des financements publics. Après Cœur Dompté 1 en 2020, le PDG de Legendary Movie réalise et produit son deuxième court-métrage Amana.
Il enchaîne avec son premier long métrage Cœur dompté 2, la suite de l'histoire de son premier court métrage, soulignant qu'il tourne une partie du film à Istanbul en Turquie. Série sur le gâteau, le public nigérien se bouscule dans les salles de Niamey. Boosté par l'accueil des cinéphiles, Lawal Ghazali réalise et produit Aïcha, un nouveau court métrage sorti en novembre 2023. Merci beaucoup, c'était là le portrait de l'émission. On revient à la FADA avec les jeunes femmes et les moins jeunes pour notre émission, le festival de l'Aïr, l'apport de la jeunesse et aussi des femmes pour la réussite. Donc, Madala, Irye Kako Batora. Zainabu, dauki micro, kaka kuke nan ga iyali bisa ga wannan sita na festival de l'Aïr. Dai da dama dai. Hakan festival kin ga da dama dai tabarkalla yayi jama'a yayi mutane yayi kayan kasuwa abubuwa dai da yawa sun sake da shike kowane shekara ma sake waye tabarkalla yayi mun gode ma Allah wallahi mun gode ma Allah Allah goda mana na bara. To kaka ne makwabtakan kuna nan ga faruwa da wanda suka zo bakin da suka zo wanda suka fito daga wasu timiya wasu tabelot wasu ma daga nyamai suka zo sun kawo kayan su kaka ne kuke nan ga gudanawa da wannan. Ai lahiya lausai alheri babu wani abun tashin hankali babu komi ba alheri ba da dadin da muke ji cikin festival kinga ba da wani problem babu masala ko guda. Sun kawo kaya da yawa kayan da muke so duka yau mun gane su cikin festival kinga rumfunan ga duka suna kame da kaya mai ga abu yayi kyau abun nan ga yayi kyau tabarkalla. Aran kan kandi commerce gina hunkuna mata no commerce gona gite da agogite to wai bore foyen funnongo foyen ikaninga gina aran ga dai kyarga wala bai kulsi da afoga nyo ifono ni dai bor foga kamanti wakani gonera ay son dai fro ay nera se korean bi ay nera se fegiyan da haywan ay gonera hal de fegina ay nera borse yawiyan so ay nera giniyan bo alhamdulillah. Okay, ni kan ba fegiyan ay gonera hal de fegi. Okay, madalla festival o maga hinne mono ni ka fege sikia da wali gichara dam agite dam marje no asaka daga mama asubusa zambar haku zambar iya. Ok, madalla, merci beaucoup. Resha ta mumun nino gati borakan go nagdi wai boraise ta mikra nino go gadi wai boraise iwana murada ira kan na murado mun da mataro zan kai ne mu kuna kama ma adda matasa ko matasa su ne gaskiya waje na kaga da tunda na zo nan matasa da suke waje na ba ka gani suna shigo suna fita suna so su gani. Menene suka kuka wani gudunmuwa ne kuka ba su wani taimako kuka ba matasa? Taimakon da na kamo a matasa wannan tanji nake ta kanas a banki in kawo san faran 50 raba musu kayan da na kawo musu to na kawo musu kuskus na kawo musu abin ga confiture de courge na kawo musu faku nikakke na ba su wanga faku kuma marzazze na ba su abinda nan ma kime da menene da miya guro da menene abubuwa da yawa dai na kawo musu an tuka da tonka wala da piment fresh da piment sec tout sai nikakke duka na gera na sa komai da komai na kawo musu sosai da me preman babu ciniki wallahi babu ciniki. Me yasa babu ciniki? Wallahi saboda suna cewa babu kudi yasa wallahi. To ina ne kuka samu wannan dubaru kawo ma mata in kun kawo musu arha za ku ba su koko in su saida za su maida muku? Wallahi ni na ba su saida in ya so da ladari suka saida su jefa cikin kesu su c'est pas mon problème ni dai ba ni ciki yanzu diwo da ta yi wanga aiki yanzu ta yi shi hakan gani saboda kanta amma kowa baya bata ko dala in ba dai in sayan mata ba kowa baya bata dala guda. Tun da radio muke kuna yi ku ga menene ta yi wannan abun da ta yi wanga ta bar ma aka gera da sunan wanga dusi na ifirwan sunan shi tamga dusi ne wanga haka yake dusi gashi can kana gane shi haka yake ta tashi ta yi shi kuma akwai wadda ta yi shambar sambuwa ta yi tabarma ita ma sambuwa sunanta amma har yau kowa bai kalle ta ba can aka jefa ta
babu taimako da yawa, babu mutane su ta yi juna tsakaninsu. Ni abin da na iya na ma mata, abin da na iya na ma matasa kawai shi kenan. Ni ma ko nema nike, ina cikin fuwar menene, ina samo kudi alhalali na sai in zo in ba su. Muna neman wata taimako dai a tanye su matan ga, muna son haka nan. To da ko. Assalamu alaikum. President, kuna iya ku gaya muna yau yanzu wani hali ne mata suke ciki? Ana samu da kadan kuma taimakon da ta mana tabarakallah alhamdulillah. Yanzu alkemu har ya kare ma babu alkemu. Abubuwan duka sauran da saura kadan da amma ana suna saye bakin da suke zuwa suke saye. Ba na gari ba ma wanda suke zuwa. Abun da suka gani ba su da sai su saye, mu ma sun kawo abubuwan da muke so mun gan shi wurin su sai mu saye. Shine amfanin festival. Ka ganni an ganka, ka sai wajena in sai wajenka. Abin da irin yas fortage irsi kala festival de la irodo ne wo iferwan ingno irgo agades gandara ngno igon gate befo way ne wo soro waykin iyan tane aki gon gate harangiro digbe jano ine igbay mono da igbi mano darsu gumo amma dai kun inda way bore wo kirko boyr gon fakare mantikala an kan gati igon kokaro kai gon gate way bor fortage kun fada mo man fortage hinne ba ko bor do tijenge mo ine misinga yede banda zaminge banga misala studio kala gwara ji abon hanno kan begendi almanti moso irmo ni bornya fada raza ka irmo bai fada ni gine tusala fada bora kulma ka fada ra beaucoup. Alors amis de la fada halirga kondir fada de gina on va écouter
madala fada musico sai ngano haran koy ga hangan irye ka koy nga fakare da koy de fakara gina Zainabu ni kan gona ga ci hanim dira sabu mi kara irin ma da ku mikro ga mun yanzu ku wani masaloli ne kuke nan ga fuskanta a biskan wannan sikana festival de la masalolin da muke da so muke amma na wani taimako a tayye mu saboda muna son kamar festival ya zo muna son kudin itace da kudin tabarmi wadanga da muke gyara rumfuna da bukka kinnan kuma muna son mu samu dan taimako dan mu da kanmu ma na gari muna da kayan saidawa kamin su zo ma baki wadanda za su zo ma mu ma muna da kayanmu amma da shike ba mu da kudi sai ka gani sai dai kaya an kawo su daga can birni mu muna nan matsaloli dai da dama wadancan na cikin gari sai dai mu dai rashin kudin gane ya same mu balle shekarar ga kamar wani jari muke so wanda shike kamin ma baki su zo deja mu muna da kayan muna jira kenan inda mun samu kamar wani jari muna da ma president kinmu gata nan gaishe ta amoma gata nan inda an ba mu wani taimako ya shiga hannunta shi kenan babu matsala kenan ita kamar yammu ce take ta san mu mun santa kenan mun yi abun ga da ita kwarai sandai fudum naran gona gidi deg nera do hara neran de hara alman wa haywan ware alman ware no gaino sino alay go aydo haywa alman ware dina gonda gabi buraso hagudu to hino ifo naran ba kan naran festivalo kan go ka arma sola go bori mana na yim sola ayim hayma mantana ma ayim do fegin wariyan ay gana sa hal festival fadina ka kulu ay gonda ay haywane ran don am beri halak ir gona ga fakara ino de sande kay aran gona du newo festivalo wana sito bon sonda aran cika no rusi boraise ay kul si boraise to yanzu ku mi kuke so ayi muku da a ce komi yayi daidai tunda mun saurare kuce bana abun bai kaman na da ba ifo na haran ga bakan na murado mutum mi kuke so a mana shi abu guda ne muke so festival ta yi kyau ba kyawo ba abata da me abu guda muke so ni dai abu guda nake so matan ifirwan a tanye su da matasa da matasa matan ifirwan da matasa a tanye su ni ina da rai da lahiya ina nan ina tare da ku wani irin taimako ne kuke so a musu taimako wanda suke so a samu musu kasashen waje ko iko ya tanye su a ba su dai wani jari haka kowa da ta yi abin kanta ta samu tana saida ma tsakanin su in sun tahi wani biki su saida in sun tahi wani arme kuma su saida kaji tsakanin su ne mata suke harkokin su kaji ko haka ake yi dama haka nan suke so matan gare na babu wanda yake tanyen su turin festival ina ko ban tambaya da bai ba akwai tsaro nan akwai tsaro ya la security tsaro ba ita ce adda kai ai kowa ya bi inda yake burkina kawai take da saura mu samu hanya mata har burkina no hurin festival nake hurin festival haba akwai tsaro mana barkalla ni dai da na zo nan da ina jin tsoro amma yanzu barwana nan nake kwana fa barwana ba ni tsoro tabarkalla to tabarkalla bismillah wajen security tun sauran wata guda ma a yi festival saye suke sun kama gabas da yamma da gusum da arewa sun yi kokari suna saye ko sun su ba za a shigo garin gaba mai banna ko sun su ba za a shigo garin gaba mai banna security tana saye da wannan mun gode ma shugabanmu Abdurrahman Chani da Premier Minister Lamin Zan mun gode musu mun san da yardar su ne aka yi wanga abu maka samu wanga musulunci tun da aka har wannan festival ba ku ji ba wani abun da ya faru haka da bai dace ba kai ba mu ji shi ba tabarkalla na ce maka ko sun suma ba za a shigo cikin garin gaba sun kama gabas da yamma da gusum da arewa suna saye tun sauran wata biyu a fara festival ko wata nawa ma suna saye da wannan kowa ya kona lahiya ya tashi lahiya wajen dai security tabarkalla alhamdulillah mun gode mishi iko kore
iko yanzu tabarkalla na yanzu hankalin mu kwance me kona mu tashi lahiya babu tashin hankali tabarkalla alhamdulillah. Abun da dai mata suke so tallafin nan ne suke so mata yanzu sun yi abin ga mata ifarwan gurup pamanci foton farwan kin ga tabarkalla bismillah babu hausa inda gozance da Merci beaucoup mon gode. Alors amis jeunes, amis de la Fada, iri hunkuna Fada kankandiri Festival de l'Aérodo iri kagato Fada wayne wome iri garam fondo goydu suror ko karo karan nangir hangan halirga chargorbani am koy gban gbori iri hangan Fada chronique se irme ka koyne. Amis jeunes de la Fada, bonsoir. Ce soir, la chronique de notre émission s'intéresse à un accessoire devenu incontournable dans la vie des jeunes, le casque Bluetooth ou écouteur sans fil. Vous vous demandez sans doute comment ce petit objet a réussi à s'imposer dans notre quotidien. Eh bien, le casque Bluetooth, c'est aujourd'hui plus qu'un simple appareil pour écouter de la musique, c'est un véritable symbole de style et un compagnon de tous les instants. On le voit partout, dans la rue, les transports en commun et même à la maison. Explorons ensemble le côté positif et négatif de ce gadget électronique. D'abord les avantages. Le casque Bluetooth, c'est la liberté. Fini les fils qui s'en mêlent et se coincent partout. On peut danser, faire du sport ou se balader sans contrainte. En plus, c'est facile à utiliser, une simple connexion au téléphone et la musique démarre. C'est aussi une bulle personnelle. Dans un monde bruyant, elle permet de s'isoler, de se concentrer ou de se détendre avec sa playlist préférée. Pour certains, c'est un refuge, une manière de dire ne pas déranger. Enfin, il faut le dire, le casque Bluetooth est devenu un véritable accessoire de mode. On en trouve de toutes les couleurs, de toutes les formes, des modèles discrets ou plus voyants avec certaines marques devenues de véritables références. Mais tout n'est pas parfait. Le premier risque, c'est l'isolement. Avec un casque sur les oreilles, on n'entend plus bien ce qui se passe autour de nous, les klaxons, les voitures ou même quelqu'un qui nous appelle. Cela peut être dangereux et puis cela peut aussi nous rendre moins disponibles pour nos amis et notre famille. Deuxième danger, le volume trop fort. Beaucoup aiment pousser le son au maximum pour profiter des basses. Mais nos oreilles sont fragiles. Une écoute trop intense ou trop longue peut entraîner des sifflements ou même une perte d'auditive irréversible. L'Organisation mondiale de la santé estime que 50% des jeunes de 12 à 35 ans risquent à terme de souffrir de perte auditive. Alors, comment se protéger ? Voici quelques conseils simples. Gardez le volume en dessous de 60% du maximum. Faire des pauses irrégulières pour laisser ses oreilles se reposer. C'est aussi important de choisir un casque à réduction de bruit qui permet d'écouter moins fort en diminuant les bruits extérieurs. Nettoyez régulièrement ses écouteurs pour éviter les infections avec un coton-tige imbibé d'alcool. Et surtout, ne pas partager ses écouteurs. En respectant ces précautions, on peut profiter du casque Bluetooth sans mettre sa santé en danger. En résumé, le casque Bluetooth est bien plus qu'un gadget. C'est un symbole de liberté, un accessoire de mode et un compagnon de tous les jours. Mais il faut savoir l'utiliser avec modération et prudence. C'est tout pour ce dimanche. Merci amis jeunes de la Fada, gardons espoir. Demain il fera beau, Inch'Allah. Merci beaucoup, c'était là la chronique de votre émission préférée. Irinez Fortegay, Webore de Kende Pakare, Inekan, Festival de l'Aéro, Lakal Kanagado, Zamatuba, Handu, Hinkalba, Sintinkan, Sojain Batama, Mehaw, Yadin Mono, Webore, Iningay Gagaxine, Gagsine, Ningay Gaban, Kambadangay, Kangan, Ingay, Sol, Gino Festival, Batukayangonaka, in Baykan Festival de l'Aéro, Webore, Ingan Fortegay, Iwaniano, Yadin no, Okambo in there, Salanoya, in ko ba iri sanno irgoto da nanka a himgoto woni bonno irgayi woni nemo no irkagoto irfada kander margo kunu cirka borame irgaram fondo goy aza wassalam. Merci beaucoup.